Lil Eman mi zaka iya cewa game da wannan rana mai albarka? Wannan rana dai rana ce ta murnar haihuwar manzon sallallahu alaihi wasallam. Rana ce wacce ya kamata kowa ya farin ciki da ita kamar haka. Gaskiya ne, malam me za ka iya cewa a wannan rana? Ai farin ciki ba magana. Gaskiya ne. Daɗi ya kai. Malam Abubakar me za ka iya cewa a wannan ranar mai ɗan bumfurin ciki? Masha Allah. Shugaban rabbi ya nuna ta zan kaucewa na faɗa buwar abada sai na farkon buɗewa na yi mutuwa. Malam Abubakar me za ka iya cewa a wannan ranar mai ɗan bumfurin ciki? Masha Allah. Malama na ja me za ki iya cewa a wannan ranar mai ɗimbin Rana ce ta farin ciki wacce babu kamar ta domin rana ce ta haihuwar Annabi Muhammad. Masha Allah, masha Allah. Ya kamata dauka da muhimmanci.